Arrival of some of our leaders. Alhamdulillah, they have started arriving, but few of them are still on the way. And inshallah, the program shall continue according to schedule. Immediately, they take their seats. So inshallah, Mustafa, Mala Mustafa, Mustafa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أنكرشده فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليجيز بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم يا همة الشيخ إذري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر من ين شوى قبني نوانا الجلسة من ين مقدمي manyan limamai ƴan uwana muridai zakirai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hakika duk wanda yake filin taron nan ko yake jefan filin inda shika yake kai mishi hakika yana cike da farin ciki na abin da ya fara gudana a wannan babban zama mai albarka na wannan dare da aka ware shi a wannan babbar zawiya ta ɗariƙar Tijjaniya ta ƙasa gaba ɗaya a dake garin Abuja aka ware wannan dare domin zikra sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato wannan dare ne wanda za a iya kiran shi Lailul Rasul daren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ake gabatar da shi a wannan fili mai albarka kamar yadda kowa ya sani wannan wata ne dama wanda a watan murna ne da farin ciki da annashuwa kamar yanda a sha'irin da ya gabata yanzu ya karanta mana waɗansu baitoci na maulana Shaikhul Islam radiyallahu anhu wanda suke munasaba da irin wannan watan da ake ciki maulana Shaikhul Islam radiyallahu anhu idan
irin wannan wata na Rabiul Awwal ya kama shine zamu je kan ce hani Allah Ibrahima la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa ammana waluhu li afdali ardin هل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله قد اختير من كل الأوالم أصله فما اختير واختيرا لذاك فعاله دكا مسلمي سنة تكمرنا دفرين تكي دقودير الله نسى مور من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم واندا أكسامر دشي أولنا وطن كما يندى معلمي سكا تفكن شوا دكا وطن المسلمين شكودا قوم شابيو ba wata mai girma kaman wannan watan bin nisba da abin da watan ya dauko ko suka ce domin a ana magana akan watanni akan ce watan Ramadan ya dauko alqur'ani saboda haka ya samu girma saboda alqur'ani Lailatul Qadri ya samu girma saboda mala'iku da suke sauka a cikin shi dare da shugaban su ashraful mala'ika tanzalul mala'ikatu والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر ثم لما يسكت فيك أنت واتو إندي وطن رمضان يسامو جرما سبو دا القرآن در الليلة القدر يسامو جرما سبو دا سوكم ملائكو دا جبيلو أتكي تو قولا واحدا جبيلو كانش بيسامو جرما هاي يسامو أمبتو ندفن با سيدن ينا حاج من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كانن درن ديت أكو سيدنا رسول الله ya titi daren da ya dauko Jibril tare da mala'iku alaihi musallam saboda haka dukkan musulmi yana cikin murna da ma dukkan halitta gaba daya tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba iya na musulmi ko mutane kawai bane shi na rahaman Allah ne gaba daya rahaman Allah ne ga dukkan alam ubangiji madaukakin sarki yana ambata mana cikin suratul anbiya surar da Allah madaukakin sarki ya ambaci annabawa a cikin ta duk annabin da Allah ya ambata cikin surar sai mu ji ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina duk annabin da Allah ya ambata sai ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina da ya gama ambatan annabawan ya hada su jumla sai ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina wato kamar ya rufe kenan amma har a yanzu ba mu ji abin da ya fadi akan sayyidina rasulullahi ba cikin surar kuma ya kira ta suratul anbiya shi ma wa adkhalnahu fi rahmatina ne sai da suran ta kusa karewa ya rage aya 6 ko 7 suran za ta kare sai muka ji Allah ta'ala ya ce kai ya rasulullahi kai kan ba wa adkalna kafir rahmatuna bane kai wa ma arsalnaka ne illa rahmatan lil alamin kai ne rahaman saboda haka kowane annabi idan na ce na shigar da shi cikin rahama na to na hada shi da kai ne kenan kowane annabi babban abin da Allah zai yi wa annabawan shi shine ya hada su da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan abu ne wanda zamu fahimce shi karara a fili cewa hadisin Bukhari da Muslim da ake kiran shi malaman hadisi suna kiran shi hadisu shafa'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kan fadi cewa ranan tashin alkiyama za a bibiyi sauran annabawa ana neman ceto an dauka za a samu yace ba a san cewa sai wuri na kawai za a samu ba dogon hadisi da riwayoyi mabambanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace za a je wurin annabi Adamu ya faɗi uzurin shi a je wurin annabi Nuhu haka dai kowane annabi yace karshe dai za a zo wuri na ni ne zan ce ana laha ana laha ana laha kowane annabi yana faɗin nafsi shi kuma sai na rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗin ummati ko wa kullu nabiyyin ka ala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina saboda haka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hatta annabawan Allah babban abin da Allah zai musu shine ya hada su da shi shi yasa kafin Allah ya aiko su kamar yanda suratu Ali Imran ta haka ita mana sai da Allah madaukakin sarki ya tara su a wani wuri ya musu magana akan shi kuma ya kafa musu shar'i guda biyu na cewa za su yi imani da shi kuma za su taimake shi ko وإذا قضى الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه ما لم تفسير سكتي كوانن آية كأي الله يتبع سوكروا تو يا إسا الدنيا تغاني جرمان سيدنا رسول الله أتيما كالله من أكتن سيكيبا وي مو الأمشي دي أي كومان يتارا با
annabawa wanda su ne matsayi na kwaloli na ƙarshe Allah madaukakin sarki zai aiko su su zama wakilan shi wanda za su yi kira ayi imani da shi su kuma ya tara su yana kiran su su yi imani da annabi Muhammadu su annabawa babban aikin su na farko Allah ta'ala yana kiran su su yi imani wato su yi kira ayi imani da Allah su kuma Allah ya tara su ya ce su kuma su yi imani da annabi Muhammadu sai ma sun yadda za su yi imani da shi za su taimake shi sannan ne za a tabbatar musu da annabtan su da risalan su suka yadda suka ce sun yi sun karba akan haka qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin ko to duka wannan yana nuna mana irin girma na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Allah madaukakin sarki ya kebance shi da shi wanda a duniya a dukkan kayan Allah madaukakin sarki bai da kamar annabi Muhammadu duk kayan Allah ba ku abin da ba na Allah ba duk abin da yake kayan Allah ne ba ku abin da ba na shi ba to bai da kamar sayyidina rasulullahi haka a duniya in an je kabari hadisin Bukhari da Muslim sun gaya mana cewa farkon abin da za a fara tambayar mutum a kabari bayan an bisne shi an dawo masa da ransa a kabari zai ji karan takalman waɗanda suka bisne shi Allah ta'ala yace abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yace abin da za a fara tambayar shi za a kawo masa wata sura a nuna masa shi wannan mamacin kowa da musulmi da kafiri da mumini da munafiki kowa sai an nuna mishi ma za ta qulu fi hadha ar-rajul wannan mashhurin hadisi yana cikin sahihul bukhari cikin sahih muslim kowa ya san shi kenan a kabari ma za a tambaye ka ka san sayyidina rasulullahi in ka san shi ga sakamakon ka shine aljanna in baka san shi ba ga sakamakon ka shine wuta shi yasa malamai suka rubutu kan cewa a hadisin da ke cikin sunan na al-imam at-tirmidhi na cewa za a tambaye mutum a kabari man rabbuka wa ma dinuka to hadisin da ke cikin sahihul bukhari na ma za ta qulu fi hadhar rajuli ya fi shi karfi dalili saboda shi wannan muttafaqun ala sihhatihi shi kuma wancan yana cikin duk da wancan din ma ingantacce ne amma wannan ya fi shi karfi to kenan in mutum ya gane wannan zai gane cewa hatta a kabari in ka bada amsar sanin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka tsira shi yasa maulana shaykhul islam radiyallahu anhu yake fadin ko alakal ahadu minni ya rasulu fa innani na'am laka al'adu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu ina son ka ya rasulullahi hatta hina fil qabri udfanu lokacin da za a bisne ni yana fadi a wani bayyitin sa shehu yana cewa radiyallahu anhu ya rasulullahi ka halarto ni lokacin da za a tambayi bawa akan ku cewa ya san ku ko bai san ku ba ya rasulullahi sanda za a tambaye ni ma ya zama kana kusa da ni kai zaka bada amsa kaga wannan shehu radiyallahu anhu ya haƙƙaƙa abinda babban sahabin nan sayyidina Muawiya ta dan Abu Sufyan Allah ya kara masa yadda lokacin da yazo rasuwa ya bada wasiki cewa in ya rasu akwai mayatin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya yafa ma Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Sulma lokacin da yazo ya tuba ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dogon kasidan shin nan ta banat su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun israha lam yubda maqbulu umbitu anna rasulallahi aw adami wal afu inda rasulillahi ma'mulu mahlan hadaka alladhi ataka nafirat al-qur'ani fiha mawa'izun wa tafsilu ko har yazo inda yake har yazo inda ya karanta wani baiti annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai darasin baitin yace a nan kan ba haka ya kamata ka ce ba innar rasul la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyutil hind annabi yace a nan kan sai an ma darasu da gyara muhannadun min suyutil lahi zaka ce to ran da Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Sulma ya karanta wannan kasidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bashi mayafin da yake yafe da shi a lokacin to wannan mayafin sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan yayi ta kokarin sayan mayafin daga hannun Ka'ab bai saida masa ba har ya taya mayafin dirhami 12,000 sai da Ka'ab ya rasu sannan Muawiya ya sai mayafin wajen magadan Ka'ab to lokacin da yazo rasuwa ya bar wasiki cewa in na rasu akwai mayafin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da nasiya wajen magadan Ka'ab a bisne ni da shi sannan a duba cikin kaya na kaza za a ga gashin sayyidina rasulullahi fili biyu da na samu nake ajiye da shi
a zuba shi akan fiska na abin sannan amin likafani din kullun wannan khallu baini wa baina rabbil izza din kullun wannan ku bani da ni da ubangiji na ku ga zai azabtar da ni yace domin din aka jinna ni a kabari duk mala'ikan da yazo tambaya na yayin da ya bude kabari na ya ga mayatin annabi a jiki na da gashin annabi akan fiska na ba tambaya na zai yi ma za ta kulu fi hadha rajul ba sun ban kan fiska na zai yana neman albarka na ya san na fito daga wurin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda haka wannan dai shine a babban abin da muke jin dadin shi shine sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda malamai suna gaya mana cewa musamman Sheikh al-Islam yana faɗi cewa mu hatta a aljanna ma babban abin da muke guri din mun je aljanna shine abin da muka rasa a duniya shau yace duk wani abu da ake faɗi a aljanna mun ji makamancin dadin shi a duniya banda guda daya aka ce meye yace shine maqiya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko shau yana cewa radiyallahu anhu walau la tizazun fil jinani bi nuri hila ma hanna la wal khuld kullu mufassali shau yace da ba dan in an shiga aljanna za a ji dadin kanshin sayyidina rasulullahi da ganin fiskan shi ba da duk mai hankali bai kudayin aljanna ba ko shi yasa inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya shata a kofar gidansa yace nan ne dausayin aljanna hadisin bukhari ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna wannan shine makurar ammawan musulmi amma in mutun yana neman gaba da aljanna inji shehu to zai wuce ma baina baiti wa minbari yaje kofar gidansa ya kwankwasa wato in karshen abin da kake nema shine aljanna to ka zo kofar gidansa yana rasulullahi ya dauko teji daga aljanna ya zo ya gina masallaci ya ajje idan karshen abin da kake nema kana ibada dan samun aljanna to zauna a kofar gidan zauna a jikatu ahlus suffa amma idan kana neman sayyidina rasulullahi to yana daga ciki shi yasa shehu yace ni lokacin da naje ziyarar sayyidina rasulullahi da na rera baitoci aka ce waye yazo nace Ibrahim ne na kaula ana zo ziyarar sayyidina rasulullahi ko na zo ziyara aka ce ziyarar masallaci nace a'a ko a menene yake cewa a huwa al-hibbu Ibrahim qad jaa za'iran li ahmad khair al-alamin wa shakira wa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni jitu ahmad za'ira lahu al-masjid al-a'la fa daha mushiduhu wa akhta'ahu rawd al-jinan mujawira shehu yace ni da nazo aka tambaye ni me nazo yi nace nazo ziyara ne ziyaran me nace ziyaran sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka ce a'a to ai hadisi ya inganta ana zuwa ziyaran masallaci ne shehu yace ai masallacin kansu bai samu girma ba sai dan an ce mishi masallacin sayyidina rasulullahi da ba dan an ce mishi haka ba da ba dan annabi ya gina masallacin da hannun shi ba da shi da masallacin kowanne gari da kowace unguwa daidai suke yace to ya masallaci zai samu girma saboda sayyidina rasulullahi amma sayyidina rasulullahi ya kasa samu girma sama da na masallaci bayan Allah yana gaya mana cikin suratul nisa'i walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabur rahima ko malaman tafsiri suna cewa wannan ayar in dai tana cikin alqur'ani ba a dauke ta ba to har abada duk abin da kake nema wurin Allah zunubi kai kake neman Allah ya gafarta ma wani abu kake neman Allah ya ma je ka gindin kabarin sayyidina rasulullahi shi yasa malaman tafsiri karkashin wannan ayar har ibnu kathirin abul fida wanda kowa ya san mawqifin sa a aqida ko kowa ya san mawqifin ibnu kathirin almajid ibn taymiya ne amma har shi a karkashin tafsirin wannan ayar ya kawo mashhuriyan hikayen nan ta utubi shine wanda yana zaune gindin kabarin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a madina sai ga wani balaraban kauye ya zo da balaraban kauyen nan ya zo ya je gindin kabarin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yace to ya rasulullahi Allah ya ce wanda suka zalunci kawunansu in suka zo wurinka suka zo maka za su samu Allah yana mai gafartawa yana mai yawan rahama da yawan karban tuba to ya rasulullahi ga ni na zo maka ka tsaya min a gaban ubangiji kawai sai karanta ayin sai ya shafa sai ya juya ya tafi an ce a wata ruwaya aka ce ya karanta baitoci guda biyu da ya tafi utubi yana zaune a raudan sai bacci ya kwashe shi take mubasharatan sai ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ru'yan shi sai ya ce ka bi wannan balaraban kauyen da ya fita ka ce na ce ka gaya mishi Allah ya gafarta masa zunubansa ya biya masa bukatansa tunda ya zo wurina
karkashin wannan ayan malaman tafsiri suna yawan kawo maganan utubi din nan walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfir lahum ar-rasul wajadullaha tawwabar rahima saboda Allah ta'ala ya nuna mana cewa komai nashi ya damka a hannun sayyidina rasulullahi ko wurin shi da inda yake zaune nan ne inda in aka yi maka shari'a to an gama shari'a har gaban Allah duk inda aka ba shari'a kana da daman ka ce baka yadda baka daga ƙara in aka je kotun ƙarshe wanda daga shi sai Allah ya isa kana da daman yin Allah ya isa amma gaban sayyidina rasulullahi Allah ya gaya mana in aka maka shari'a a gaban sayyidina rasulullahi ko rashin gaskiya aka baka in ka ji kaikayi a zuciyarka ka zama dan wuta ko kaikayi kawai a zuciyarka ka zama dan wuta menene yake cewa Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa cikin suratul Nisa'i cewa mutane ba za su zama muminai ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima ba za su zama muminai ba sai sun maida ka kai za ka rinka hukunci a tsakanin su in abu ya faru in ka musu hukunci duk wanda kar su ji daidai da haraji wato dan kaikayi na rashin dadi ko da rashin gaskiya aka baka dan Allah madaukakin sarki ya nuna mana inda sayyidina rasulullahi yake nan ne inda in ka zo zaka samu ubangiji madaukakin sarki shi yasa Allah ya gaya mana a Qur'ani randa manzo ta san ya bar makka ya kama hanyar madina Allah ta'ala yake to a gaya wa mutanen makka da Allah da manzon Allah sun tsaura sun koma madina saboda haka duk wanda ya yarda mutuwa ta same shi a makka a matsayin shi na musulmi ba ruwan Allah da shi ba ruwan manzon Allah da shi sahabbai suka rinka kaura suna barin makka suna koma madina dan kar mutuwa ta same su a makka kuma fa makka nan ita ce mahabbatul wahyi ga dakin Allah yana makka kuma Allah bai fasa wannan dakin ba amma ya yafe dakin saboda ma makotan dakin sun ce ba sa bukatar sayyidina rasulullahi akwai wani sahabi karkashin wannan malaman tafsir suna kawo maganar shi wanda ya kirawo ƴaƴansa yace da suna ta muku alkhairi suka ce ai ba ma wanda ya mana alkhairi kamar ka Okay. Ba wanda ya mana alkhairi kamar ka sai ce kun shirya saka mun suka ce kwarai za mu saka maka sai ce to ku dauke ni yadda nake ban da lafiyar nan ban iya tashi akan gadon da nake ku kama hanyar Madina da ni inda Annabi ya ci to an tafi an kama hanya an je tantim ya rasu da ya rasu mutanen Makka suna fadin cewa gashi ya tafi wurin Muhammadu bai kai ba ya rasu bai mutu bai rasu cikin dangin shi ba mutanen Madina ko musulmi suna cewa ayya da ma ya cika hijiran shi ya zo wurin ya iso Madina Allah ta'ala yake a duk abin ba nan yake ba dukkan wanda ya fito daga gidan shi da niyyar hijira zuwa wurin Allah da wurin manzon Allah ga bakin Allah an baro amma zuwa wurin Allah da wurin manzon Allah mutuwa ya same shi a hanya to Allah ya karbi hijiran shi ya cika to duka wannan Allah yana nuna mana cewa komai na Allah yana wurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa assalamu alaikum